dalili na. Hello? Aya Ilan? Ruby tana wajen? Kaman ka sani kuwa yanzu nan ma za ta wuce sai ka kira. Ok, to bari in hana ku. Ilan ne? Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Farin ciki na masoyina ya kake. Ka sai da nake wanga kuwa? Ni ma na kiwarki sosai. Wallahi umma ne ta an sauya na shi yasa idan ka kira ba ka samu. To shikenan kawai idan kana nema na ka dinga kiran wayan yayin Mahir din na san zai bani Allah ya yarda. To shikenan. Zan dinga kiran Mahir din. Okay to shikenan nagode. Sai an juma. I love you. Love you. To bani yayin soyayya. Nagode. To sai mun yi waya shikenan. Alright, nagode. Babe, me ke faruwa? Kawai ina cikin wani yanayi ne da bana jin daɗi saboda alaƙan da ke tsakanin Ismail da Rabi'atu. Abin yana ɗaure min kai kuma yana damuna. Me yake faruwa tsakanin su? An haramta wa Rabi'atu waya da Ismail. Ballantana a ce su ga juna. Duk akan me? Gani ne sun dace da junansu, kuma shi Ilan bai da matsala. Haka ne, bai da matsala. That is exactly what I keep on saying to them. Amma duk sanda na yi magana, gani na suke kaman mahaukaci. Abin yana damuna kuma. Babe, komai zafi maganinsa Allah. Let's keep on praying. Komai zai wuce insha Allah. Allah ko? Insha Allah. To Allah ya sa. Amma fa kin yi kyau ba. Na gode. Bro, Ilan ashe abin da yake faruwa kenan? Wannan shine abin da satin farko na ki faɗawa soyayya. Gudun heartbreak and separation. Amma wani abu ya haɗa ka da iyayenta ne? How? Ni da ban taɓa ganin ko her family member ɗinta ba. I've never met any one of her family member. Kawai they don't like me without any reason. Calm down. Ka san kowane parents with their own policy, they will look for you. Na gode nuna damuwa da kika yi a kaina. Ni fa bana son dinga ganin ka cikin damuwa. Gaskiya